Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da naku Musa Abdullahi mai sana'a. To, ni abinda nake so jan hankali ne ko kuma in ce tambihi. Kowa ya san dai musulunci abu ne mai kyau kuma abu ne wanda yake ɗaya. Musulunci sunansa musulunci. Kuma babu abu mai kyau irin musulunci. Ba mu da wata hujja mai kyau sama da musulunci. Kuma duk musulmi abinda aka san shi wanda ya amsa sunansa musulmi, kana ganin sa ba sai ka ce ba ma zaka gane musulmi ne saboda karfin musulunci. Kuma har kullum musulunci kira yake yi ba kora ba, addinin musulunci. Kuma ba a san musulmi da aibata dan uwansa musulmi ba. Musulmi ba a san shi da musgunawa dan uwansa musulmi ba. Kullum abin da ake so yau idan ka ga ɗan uwanka ya kauce daga kan hanya, ko musulmi ko ba musulmi ba, jan hankalinsa za ka yi ka ba shi shawarwari, ba ka aibata shi ba. Kuma Allah shi ya san ɗan wuta, shi ya san ɗan aljanna. Allah kuma shi ya san daidai, tunda shi ne daidan. Amma ni wani abu da yake bani mamaki na wani bawan Allah da ya fito yake aibata 'yan fim ko yake ci musu mutunci, yake kafirta su. Wannan abin ya bani mamaki. Kamar fa yadda kake da iyayenka sun haife ka, mu ma iyaye ne suka haife mu. Muna da ƴaƴa da ƴan uwa da dangi. Kuma ba yadda za a yi duk harkar duniya a ce duka na gari ne. Ko a me sai ka samu ɓata gari wallahi, kuma sai ka samu na kirki. Amma ka aibata ka kafirta ba daidai ba ne. Kuma ko ni ba zan ce duka 'yan fim mutanen kirki ba ne, ko ni ba zan ce ni mutumin kirki ba ne. A'a, idan ka fahimce ni a mutumin kirki shikenan. Kuma yau idan ka ce ni fasiki ne, ni lalatacce ne, ni menene, to shikenan ka kaddara ma haka ne. Sai na ce to astaghfirullah, sai na tuba wa ubangiji na. In ina aikata fa wannan abin da ka gaya mu, sai na tuba. Na tuba misali. To in kuma ba haka bane, kai kuma abin da kai furci, sai na ce na bakka da Allah, ni na tuba. Tunda ai Allah shine shahidi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man sha'a falyumin faman sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara. In kaga dama kai imani, in kaga dama ka kafirta. Amma muna so in Allah yadda alfarma annabi da alqur'ani a imanin zamu tafi har abadan abidina. To sai ka ce wane fasiki, wane mutumin banza, abin da yake kafirci ne, ko kuma a zina ike, me ike yi, waye yake, me yake, kuma baka gani ba, labari aka baka. Kuma kai a matsayinka na malami, duk da ba zan ce duka malamai ba, wasu suna da fahimta, suna da jan hankali, ba sa aibatawa, ba sa muzantawa, domin su ma 'ya'ya ne za su haifi 'ya'ya wata ran. Baka san kai ma inda naka zai je ba. Ayar Allah ce fa ta ce wala taqufu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuadu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ni almajiri ne, karka ce ka ji alhalin baka ji ba, karka ce ka gani alhalin baka gani ba, kawai sai dai ka muzanta. To ni ba zan fito ko in zage ka ko in ce kaza ba ko in ce kaza, a'a, ni jan hankali ne, daidai fahimta ta nake faɗa. Ya kamata mutane da abin da za su yi a magana su rinka yin adalci. In ka zama mai adalci a rayuwa, Allah zai taimake ka. In ka zama kuma mai son rai, mai faɗar ra'ayinka, to wannan abin fa da kai wata ran zai je ya dawo maka. Assalamu alaikum.